Alassane Rukoba, Wayasanda, Bashir Alizaki, Keshek Dai Sami, Yaro Bakhe Yana Sami Dai Sami, Nadir Allah Yaro Bash Bakwa Gamaya, Laila Illallah, Keshek Dai Sami, Subhanallah, Lubutaji, Boyachi, Boyata Samashi, Subhanallah, Laila Hadma, Kadena Dow, Wallai, Ta, Subhanallah. لا إله إلا الله. غايب المجد. أو بس أنا شاوى ما. كذا كأجل كذي شو؟ إيه؟ سبب بعمرش. مزبوط على كذا ما يجي. نيجيريا. مُجِد نيجيريا كبار. تا. سبحان الله سبحان الله من نيجيريا شنو بعدها؟ يهوا. والله إنك يا جماعة كارا سوروكا نبي الله على من يسابو والله كوالا يكمل يسابو كم تقوى سيا واني نعم Kau dapat nawan tak? Ni lebaruana. Tahu lah bi. Kekejaran dia
wallahi sai an buga a nemo suna wallahi sai suna ba ya samu aikin banza ba kwa da bai yara ba yace yo karkarna yace ka daure dogo da karkarna yanzu ba kwa ne yace abin da mutum ya nemi fansa sai da halal yace daura hannunka dogo da karkarna dogo da karkarna dogo da karkarna ko ya shiga bana eh ya saka mura uba yo fada wannan ke da saka ya roto na rage da Allah yau da ya fado da bone ya ci shi Allah ne ya taimake shi ku ro bana ga shi ka kana Musa Allah shi ne ko ne sauki ba la ilaha illallah ba ga bana nan ne na rage Allah ya rabu wa ya ro subhana allahi ga dabban nan zakalin ba hawan gobe da shi da shagon ba hawan Musa Baka, don't know,
yace fankan fankan mata ke shi da aka je ka aure kura kai ce dan uban dan kai eh je ka aure na dare kenan zo ka aure eh ka aure da ai fa sai mu ba wasan da mun dan ku ka da hayatan alle kar wacce ya buga ya aufadi talla da ya dambe aminu ka sare ka dambe ai wannan ka ce ba rayuwa haka sabon gudumi da sila da halifa Buhari ko ya fito ya sami dama cewa ya ce kawai ke zawa ya ce na Buhari to yazo da sabon gudumi a sai an fara yi da da kura ba kura ri ba ya ai sai an fara yi da kura ba kura in ya isa ya kwabi shi da kura dubu biyar har ta san shi ta kula ka san fa da ke kawai ke zawa yake ka ce ma ka ce ma in ya isa ko bai dubu biyar mu fara ta bai da kula ko mun na bahari an ka san ba ya tsoro da ko mun na bahari bari mu dare wannan tukunna da kai sabon gudumi to sabon gudumi wallahi ba haka gudumi yayi ba ka fara jami'a mai tsoron ya fara ba shi ba dinka sabon gudumi la ilaha illallah kai sabo gudumi anya anya sai halifa sabo sabo halifa karanta masa lissafi halifa la ilaha illallah muhammadu dan sama'ila fa sama'ila ya kalbi ya kai ya buje shi ko akwai competition wanda kura yasa na mashin yasa ma yaran shi yanzu dai kubewa na kayyatar jama'a daga gobe jama'a zuwa lahadi mashin ne sabo za a yi rawa sannan sabiyo da shi ma yana kayyatar al'umma a je aka tantance yau ga san rawa ce ciya ma sabiyo ne ya ce a ga ya maka je ka